Mai gida, wallahi bari in faɗa maka ni na gaji da zama cikin gidanka. Na gaji. Shekara da shekaru mai gida kai dai baka ci ba ni ban ci ba na bi na tsoce na rame ka tsoce jallabiya guda hulla daban riga daban mai gida ga ka bi ka rame akan wani dalili zan zauna shekara da shekaru ina cikin gidanka cikin tashin hankali babu ci gaba shekara 16 kana cikin jam'iyya guda sannan kuma babu ci gaba babu wata nasara wani irin wulakanci na wallahi na gaji duk da cikin ƴan uwana na shiga ƴan uwana mata kowa ya san ba haka an ka auro ni ba da diri na kalle da na koma a tanwa guda tun da an kun ikilima haihuwar ta uku ga ta cikin jikina ka bi ka tsoce ka rame ka karkace ka juye akan wani dalili wallahi na gaji ban iya zama dan haka diba ka gani mai gida waya shekara da shekaru an bai yayinta yau duk da yau kai almajiri ka bai ita biya an sata dan bai san abin da zai yi da ita ba to hankali dai ka lalace ai dole ka ce haka nan duk da baka da me baka wallahi na gaji dan haka gidani a ina kike lantana in ka faɗi ina ji ga ni tsaye ai saman kanka ce yanzu me kike da bukata gida ne ka so bari in faɗa maka mai gida in jam'iyya ka zabi guda ina batu ya kai haka a'a ya kai shekara ɗaya na guga shekara har shekara 18 lantana muna tare yau tashi guda ke ce min in ke yan jam'iyya ga wace irin mummunar tabi'a ta har doro kai mai gida da ka tashi nan Alhaji Bala Kware mai gida tun yaushe ya ka take ranka yana take ranka ka to ka bi jam'iyyar ga ta tsintsiya ta ci gaba amma ka kiya ka kahi ta a ina kike lantana gani ni yanzu gaba ɗaya duk inda tunani na kike lalata shi ke ce ko ke ko jam'iyya to bari ki je in gaya miki ba jam'iyya ba ko jihar ga ina iya bari in ɗauke ki lalle maganan nan zan bi taki yanzu kamawa zan yi ban komi sai na tafi na cimma shi Alhaji Bala Kware ya kai ni wurin bawan Allah nan da yace yanzu shi na ajigo shi na azzakara shi na attauraro a jam'iyyar gata mai alama cinciya APC kenan wanga mai suna in mi yake da suna Abdul Mutallib Yallo ko Atiku ko yawa fari baturan Allah tau zan tahi an ce yana taimaka ma matasa da magidanta lalle yanzu da kice dan kusumbin gada ni da waya na da ya rami in nittahi na cin mai to in Allah ya so ina dawa daidai in miƙe tsaye tsangam amma gaskiya ni kan gaban zama in doki jam'iyya yan aje ke haba ke an roha asiri na ke attaimako na ya haƙuri yawa naji an ce akwai ma wasu yara ne da Amir kofar Atiku da Lukman kofar Atiku da Bashir to Allah ya tsare babu wani abu na ci nan don yunwa ne kaji halan ita lema ta baka yin abinci to ya haƙuri ji za ta yi share dan ka san dama ita tsafta cikin gida aka son ta ne sai fara Allah ya tsare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abuge ka da siyasa gida abuge ka da kalamai bari in cimma Bala ko da kaje ka ji ka yana ka zama bari ka gani ina ga salamu alaikum yana ga natsuwa salamu alaikum lokacin zuwa ina ji ana kira wallahi bari Allah yanzu ake to shikenan ba komi wallahi assalamu wa alaikum assalam mala ado Alhaji Bala wallahi ina cikin duk arkin gidi jin haka da san kaina an wani lafiya lo mala ado ai dole ka je kwakar kira na a yamuci a hargice waton matsa da ni ma da kiran na ya dawo ya kirawo ya jawo kenan ai da ma matsawar ka ta da dama wallahi matsawar ta taka ai mala ado to albishirinka goro waga ta yada haggari ta matasa ce ka duba haga ga matasan ga suna duka abubuwan da haka ana hankalin NPDP na tashi har yanzu ita giwat wallahi bata ma motsa ba alu magarkar da mako komai bai fara ba wallahi ta kwana yara na annan na iya kace kokarin su ai ni ba wannan ba ni ka san mai ɗakin cetawa ka san haka nake da taurin zuciya da kasan duci amma wallahi in ta sani gaba haka nake da sanyi da kasan ruwan sanyi ta rukurkuɗa ni ta lalace lalle ita yan babban jam'iyya mai alama haka ba na ɗauki jam'iyya mai alama haka wallahi gidansu ta yi to kai kuma Alhaji Bala ina zama ni dai to ina da kurciya an ka aura mai ita gane har tsuhuwa ya kusan kan min da dan sauran shekaru na in rabu da ita wa za ta aure na cikin yanayin ga Allah shi ma albarka ni dai duk ba wannan ba yanzu a ina wancan
bawan Allah da Abdul Mutallib Yalo. Abdul Mutallib Yalo ko babban dan kasuwa kenan. Yawwa. Naji an ce yana taimaka ma matasa sosai da magidanta in ma ka je da ramammen waya sai ga wayanka ya dan cika ka dan koto baya. Ai shi yasa shi yabban dama ce yi kokari don Allah in kirawo ka hada ku da shi. Abdul Mutallib Yalo ba? Bari ba turan Allah. Ƙware kuwa. Lalle suna ne yayi suna sakari ba kai farin banza ba. Shin yanzu ta haya maka can gida ne ko don ni na matsu ma ban gane ba wallahi. Ado ina ba ka da roƙo mu yanzu fa aikin kenan fa. Ko mi na aja inda aka waga lalluwa ta. Yanzu mu isauri ne. Yanzu ka ce ƴan karamar salular gada nika riko ta wuce ma a da hawa sai na hauda. Wannan ƴan mun ka zo almaji za a bayar. Allahu akbar. Ka ce mai daki na tare mu da ka ce tana ji tana gani yanzu ka ce Allahu akbar. To lallaba muka mutai. Allahu akbar.